Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ku ɗan uwa da abokan farko sunana Khalifa Action, wato jarumi a masana'anta ne wanda ya fito kuma a cikin suna na tabara. Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, ne muku fatan alkhairi masoya na duniya baki daya. Ni ce mai suna Zarka mai rubutun ganga da na fito a fim ɗin ɗan tabara. Na fito a fim ɗin ɗan tabara ni ruwa jiti. Ɗayan ruwa ni musulma ce, ɗayan ruwa kuma ni ƴar daba ce. A Kristan ɗin na fito mai suna Khalifa. A nan kuma na fito irin Zarka mai rubutun ganga. Yan uwa da abokanan arziki ina ba ku shawara da kar ku saki a baku labari, maza ku je shagon dini ku je ku turo wannan fim ɗin suna ɗan tabara da Allah ku saki a baku labari. Assalamu alaikum, barkan ku da mutanen wannan abokanan kasuwancin mu. Sunana ne na ku Salisu, amma ku kira na da suna Ogulo wanda da Bifa. Makas a kan yaro arziki ɗan tabara kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan uwa da abokan arziki abokan kasuwancin mu yan downloading da masu dillanci kira na Hausa. Barkan ku da yamma da fatan ana ibada da ta. Sunana Muhammad Sani, ɗaya daga cikin mataimakan shirin ɗan tabara. A da Allah kamar yadda dai kuka sani, fasta dai ga tanan da kowa ya riga saka duka ta cikin bacci da wanda kuka wannan. Jan hankali ne da tunatarwa akan masu kokarin cin haram sai sun shiga aikin da ba nasu ba. Siyan fasta abu ne mai muhimmanci da duk kai ma sayarwa kake. Ka sani in dai ba haƙƙin ka bane 100% ka ci. To kuma ba ka zo ka nemo ya fiyar wannan wanda ka ci ba haƙƙin sa, wallahi sai Allah ya kama ka. Allah baya barin haƙƙin ka haka. Da Allah dan annabi muna ƙara tun fasta mu akwai stamp a cikin ka aka rama fasta da gudu da karba ya fasta akwai stamp a cikin abu na farko kenan. Bugu da ƙari in ka kiyaye kanka, in kuma baka kiyaye ba ka san Allah yana nan a wadakata yana kiran. Sannan kuma muna nan za mu gabatar muku da fasta da su zuki sabon salo. Shirin nan da ni kaina bari dai ba zan muku dariya yanzu sai kun kalla za ku dariya. Abubuwan da suke faruwa a cikin fim da inda labari zan ba ku ba da isasshen lokaci. Da Allah ku ci gaba da ba mu haɗin kai gurin siyan fasta inda su kuma sayarwa kuke. Inda a ce kyauta kuke bayarwa ne mu ma sai ba ku fasta kyauta. Da Allah ku sai fasta sai ku sai da ku. Su tuna Allah yana nan a wadakata. A bakin nan da. Yana kan YouTube mai suna Na Khalifa Action na TV. Za ka samu fim ɗin ɗan tabara a duk ranar Talata. Mun gode. to ba ku saki a baku labari. Yanzu dai mun tafi dai hutun zango, amma Allah da muna nan da dawowa za ku zo mu asibiti insha Allah. Mun gode masoya.